Alhamdulillah. Muna muku sannu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muka tattauna a kan wani abu da ake kiransa jodi da yaren Indiya, wato ana nufin haɗi. So a inda babban baƙonmu ya mana bayani akan ita jodi ɗin, so yanzu insha Allahu za mu ɗaura akan bayani na tarihi da bayanai na jarumai tun daga decade, wato ƙarni kenan na shekara 1930. insha Allahu za mu dinga muna gangarowa har iya abinda Allah ya bamu iko insha Allahu. So babban baƙo, muna sauraron ka. Yanzu muna so mu ji tarihi da kuma bayanai daga wannan ƙarni, decade kenan na shekara 1930. muke so mu soma jin bayani daga bakinka. Adab, mai namaskar, damdam mubarakum. To kamar yadda Sadis ya faɗi, yau mun gangaro bigiran decade. To shi decade abinda ake nufi, ma'ana ta decade kamar shekara goma ake nufi da decade. To za mu fara daga decade ɗin da ya fara daga 1930 zuwa 2015. How many years? Kaga at least muna da kusan shekara 80 da wani abin zai kama. Daga 1930 ba? Shekara ta 1930 zuwa shekara ta 2015. Yawwa, to akwai decade ɗin 1930. An yi releasing, an samar da wasu manyan jarumai waɗanda suka haɗa mata da maza a cikin decade na shekara 2000, daga 1930 to 1940. Akwai jarumi irin su Frisbee 1930 zuwa 1940. a wannan decade shekara 10 tsakanin 10 shine zan kama waɗannan jaruman da aka samar ba. A ciki akwai kakan jarumai, wato Frisbee Raji Kapoor, mahaifin Raj Kapoor. Akwai Subhana Smart, kakar su Kajol Mukherjee kenan. Yawwa. Akwai jaruma Nasima Banu, surukar Dilip Kumar, mahaifiyar jaruma Saira Banu. Akwai Mutallif. Akwai jarumi Ashikumar, yayan Kishore Kumar. Akwai jarumi Mahbub Khan. Akwai wata jaruma ana ce mata Deepika Rani. Ita jaruma ce, ita daban take da Deepika Padukone. Wannan Deepika Rani ita jaruma ce, kuma producer ce, kuma director ce, kuma music composer ce. Kace ita tana da mukamai da yawa cikin masana'antar. Kaga kun ba mata da haɗi da Deepika Padukone, tunda Deepika Padukone gaba ɗaya ma ai 2007 ta zo gidan fim, ita kuma wannan ta zo gidan fim 1930. Kaga tazarar ai tsakanin haka da haka ne, tazarar kusan shekara 70 ko 80 tsakanin su. Ai kaga ba haɗe. Yawwa, akwai jaruma wannan jaruman da ka lissafa tun daga su Raj Kumar kace ko Frisbee Raji Kapoor, tun daga wayannan har zuwa wannan na ƙarshen, duk kana nufin da an samo su ne, ko ince sun faro ne daga lokacin 1930 zuwa 1940. Tun kafin lokacin akwai jaruman da suka gabata ma kafin waɗanda ma suke decade before ma wannan. Ai datsar abin mu kai daga tsakiya, zan ce ma ba wai daga farko ba. Wato abinda nake so in yi wa yan kallo azurbali in masu tambaya a nan shine, su waɗannan da ka lissafa jaruman, su an fara sanin su ne daga wannan decade din ne, koko sun faro kafin wannan decade din ne na 1930? Akwai wanda suka fara kafin lokacin, akwai wanda suka fara 1929, kamar jaruma Zubaida. Ta fara fin 1929, amma kuma tana cikin set ɗin daga 1930 zuwa 1940. Zubaida. Akwai jaruma, wata jaruma ana ce mata Zubi. Bayan Zubaida akwai wata Zubi still. To wannan jarumai su suka taka rawa daga 1930 zuwa 1940. A wannan shekara 10, wannan decade nasu ne. Yawwa.
sai kuma diket ɗin daga 1940 zuwa 1950 su kuma akwai jarumai irin su Nur Jahan. Ita Nur Jahan jaruma ce kuma mawaƙiya ce, wanda silar raba India da Pakistan da aka yi da ta fada a cikin Pakistan take musulma shi ya ba wa Lata Mangeshkar damar da ta ɗago Lata har ta zama wata a tarihin Hindu film sinima sanadiyar kaucewar ita Nur Jahan. Wato dalilin rashin Nur Jahan ita kuma ta zo ta ɗagu ba. Yawwa akwai Nur Jahan, akwai Minat Kumari. Ita Minat Kumari da ita da Nargis. Minat Kumari ta zo gidan fim 1943, Nargis kuma ta zo gidan fim 1944. Sannan akwai ita kanta mawaƙiya Lata Mangeshkar ɗin tana cikin diket ɗin don ta zo Hindu film sinima 1942. Sannan akwai Nirupa Rai wacce ta yi fim ɗin Hotiyo, wacce masu sauraro za su fi gane ta in na ce babar Shashi Kafur da Aminta a cikin fim ɗin Zanjir, kuma babar Aminta a cikin fim ɗin Mat Aminta mai kare mai doki wanda ya fito shi da jaruma Amrita Singh. To wannan matan Nirupa Rai tana cikin wannan set na diket. Akwai jaruma Lalita Pawar, akwai jaruma Kamini Kushil, ita tana nan ma still a raye bata mutu ba. Har yanzu da ranta. Bata mutu ba da ranta, tana nan. Allah ya bata tsawon kwanaki. Tsawon rai ba. Sannan akwai jarumi Raji Kafur kakan suka rishima din, akwai jarumi Dif Anand, akwai jarumi kuma mawaki Kishir Kumar, akwai jarumi Rajendra Kumar, akwai jarumi Dif Anand, akwai wannan jaruman duk suna cikin wannan diket din. Sannan daga 1950 zuwa 1960 su ma akwai jaruman da aka fitar. Daga cikinsa akwai irin su Dara Singh, akwai irin su Manoj Kumar. Shi Manoj Kumar soyayyar Dilip Kumar ce ma ta kawo shi gidan fim sinima. Fans ɗin Dilip Kumar ne. Haka da Ramendra shi ma fans ne na Dilip Kumar da Minat Kumari. Yawwa akwai jaruma Bijayanti Mala. Bijayanti Mala ita ce mun dadi. Bijayanti Mala. Bijayanti Mala ita ce first actress da ta tsallako daga kudancin India ta zo arewacin India. Northern India bace. Gaba ɗaya ma yaren India koya ta yi. Ita yar kabilan Madras ce. Madras ɗin kuma inda ake nufi yau suna kudancin India, wanda ake ikirari su ne 'yan Tamil Nadu. Ai ba ma ita kadai ce wacce ta kasance yar wannan yaren ba. Su ne 'yan Telugu. Telugu daban, Tamil daban, Urdu daban, Madaras daban, Gujarati daban. Shi yasa na tambaye ka kuma suna Southern India. Saboda masu kallo su ƙara samun bayani da sharhi. Wato jaruman da suka bullo ta wannan sashin suka zo Bollywood kuma har suka kafu. Ita wannan dai jaruma Bijayanti Mala ita ce first actress da ta zo daga kudancin India ta kafa a Bollywood. Shi yasa jin daɗin kafuwar da ta da za ta tafi za ta yi aure, kar ta bar wannan gurbin damar ta wuce tunda suna da tribalism, sai ta ɗauko Hima ta kawo ta Hima. To Hima ma yaren su ɗaya, Madaras ce. Rika Madaras ce. Sardibi Madaras ce. Jaya Farada Madaras ce. Sannan wannan actress din ita ma Madaras ce, kaji Bomika Chola ita ma Madaras ce. Yawwa, so akwai Bijayanti Mala daga 1950 zuwa 1960, kamar yadda na faɗa muku maza Manoj Kumar, Dara Singh da Gurudut. Sannan akwai jaruma Wahida Rahman. Ta musulma ce. Musulma ce Wahida Rahman. Akwai jaruma Asha Farik. Ita ma musulma ce. Akwai jarumi Shimi Kafur, kanin Raji Kafur kenan. Sannan akwai jaruma da kai baya kan ita Asha Farik wani yare ne ita? Ita Asha Farik wani yanki ce a cikin India? Ita ne ko tana Southern India? Ita tana arewacin India. Ita yar kabilar Bengali ce. Akwai ba wai Bangladesh ba, akwai kabila Bengali a cikin India. Ba wai ƙasa Bangladesh ba, no yare ne da su Bengalai. Kamar kaga
Sharmila Tagore gidan su Saif Ali kan Bengalai ne. Yaren su ɗaya da su Kajol. Kan familin Mukherjee gaba ɗaya, Kajol Mukherjee, Rani Mukherjee, Sa'aji Yagwae duk yaren Bengalai ne. To ita ma Asha Farik Bengaliya ce. Haka Dimple Kafadiya ita ma Bengaliya ce, yaren su ɗaya. Dan kallo zai so ya san to ita din yaren ita musulma ce ko kuwa da ita ba musulma ba ce? Asha Farik musulma ce. Ai matan da na lissafo a cikin waɗannan jodin daga 1930 din nan zuwa 1960 da muke kai yanzu, na lissafo mata musulmai da yawa, inda a ciki Zubaida musulma ce, Nuri Jahan musulma ce, Madubala musulma ce, Hina Kausar musulma ce, Zubaida musulma ce, Nargis kafin ta auri Sunundut musulma ce, Sharmila Tagore musulma ce, Asha Farik musulma ce, Wahida Rahman musulma ce. Suna da yawa da kuma ma na kasansu waɗanda suka zo bayan su kuma akwai musulmai sosai. Yawwa akwai Mala Sinha tana cikin sit na 1960 decade din. Yawwa akwai Nanda, akwai jaruma Healing ita ma tana cikin wannan decade din. Akwai jaruma Nutan, ya ga jaruma Subhana Smart, yar mahaifiyar Kajol Nutan. Sannan kuma akwai mahaifiyar Kajol din ita ma tana ciki, wacce ake kira da jaruma Tanuja Mukherjee. Ita ma tana cikin wannan. Ita aure ne yasa ake alankanta ta da Mukherjee, domin su kasan Indian film, bara in kai ka, su Indian film mace in ta yi aure takan danganta kanta in an tashi kiranta da sunan familin mijinta, ba da asalin gidansu ba. Kamar kaga Karina Kapoor, yanzu zaka Karina Kapoor in ta film zaka ji an sa mata Karina Kapoor Khan, ko biography ta Karina Kapoor Khan zaka ringa gani. So kaga Aishwarya Rai Bachchan suke cewa, yawa to dan haka mace in ta aure ana alakanta ta da familin mijinta. To ita Tanuja ana ce mata Tanuja Mukherjee, an alakanta da mijinta shi Mukherjee din, Shamu Mukherjee baban Kajol. Kamar dai Kapoor's family, Mukherjee's family, to duk wata wadda ta shigo daga gidan ba yar gidan ba, aure ne ya kawo ta, shikenan da gidan za ta yi amfani. To haka tsarin nasu yake. Sannan daga 1960 zuwa 1970s, 1960 zuwa 70s su ma akwai decade na jaruman da aka fitar. A hankali dai sai gangarowa muke. Yawwa har mun kusa zuwa 2000 da tazara dai. Daga 60 zuwa 70 an fitar da akwai da Ramendara. Akwai Jitandara da Ramendara. Daga sunan nasu kamar yana da dan kawance. Ko daya kawai kuma abokanai ne. Jitandara da Ramendara, Aminta Bachchan, Rajesh Khanna, akwai Binod Mehra. Akwai a mata kuma a takaice fa kenan nake kawo ma. A mata kuma an fitar da a lokacin akwai Babita Kapoor. Wacce ita ce mahaifiyar Karishma Kapoor, ita ce mahaifiyar Karina Kapoor. To kaga alaka ta gida ya haɗu, kaga ga Babita Kapoor, kaga ta alakanci da sunan gidan Kapoor kenan, ta zama ƴar gidan Kapoor, shi sa ake kiranta da Babita Kapoor. Yawwa akwai ita ce mahaifiyar Karishma Kapoor, ita ce mahaifiyar Karina Kapoor. So ban Babita shekara ne daga 1960 zuwa 70 ai muke yanzu. Yare Sadis, ko dai azumin ne ko dai kai ma dan ashiki ne, salamu alaikum. Ina nufin shekarun haihuwar ita Babita Kapoor, uwar Karina Kapoor. Shekarun zuwanta gidan fim nake gaya ma. Decade ai miki na 1960 zuwa 1970 jaruman da aka yi releasing ɗinsu suka zo a wannan, suka taka rawa a wannan shekara goma decade 1960 to 1970 shine ai na gaya ma maza wa'yancan Binod Khanna, Rajesh Khanna, Jitandara, Binod Mehra, Shatlgam Sinha,
da irin su Amjad Khan ma yana cikin wannan era din. Amjad Khan Amjad Khan yau shi ne tsallako ma mata na ce Babita Kapoor na ce ma akwai wannan jarumar ana ce mata Rakhi Gumzar, babar Salman Khan da Shah Rukh Khan a cikin fim din Karan Arjun. Still Babita ma ta kutsa ciki, ba Babita ba Amin Tanuja Mukherjee baba Kajol ita ma dai ta shiga cikin wannan set din. Aisha Farid ma dai ta shiga ciki. Sannan akwai jaruma Mumtaz ita ma tana cikin wannan decade din. Bayan jaruma Mumtaz akwai jaruma Hema Malini. Akwai jaruma Rika. A lokacin Hema Malini an ce ai kyanta tana ɗaya daga cikin mataye masu kyau sosai, wanda ita ma kyau ne ya sa ma ta karɓa a masana'antar. Mai sauraro zai ji mutane suna cewa in dai maganar kyau ake aka kira Hema tana ɗaya daga cikin tabbas jaruman da suke tashi na kyau a lokacinta. So bayan Hema Malini akwai jaruma irin su Fabin Babi. Yawwa, to wa'annan jaruman su suka taka rawa ta 1960 to 1970s. To daga 1970s zuwa 1980s su kuma akwai jaruman da aka yi releasing ɗinsu. Na farko akwai Rishi Kapoor. Bayan Rishi Kapoor akwai Mitu Chakraborty yana ciki. Akwai jaruma Dimple Kapadia. Akwai Zinat Aman Still, Fabin Babi, Mishima Chatterjee. Sannan akwai jaruma Tina Munin wacce ake ce mata Tina Ambani wacce ta yi Hiba Daraha. Akwai Punam Dille. Akwai Punam Sinha babar Sonakshi Sinha, tana cikin era din 1960s to 70s da ita da Haruna Irani da Bindur duk suna cikin wannan set din. So a wannan na 70s to 80s akwai jaruma Zubaida, wata sabuwar Zubaida aka ba wancan Zubaidar. Akwai jaruma Yogita Bali matar jarumi Mitu Chakraborty. So after nan and daga 1980s to 1990s su kuma akwai jarumai irin su Jaya Farada. Akwai Anita Raj wacce Dram ma ya so aurenta bayan sun rabu da Hema. Anita Raj. Bayan Anita Raj akwai jaruma Sangeeta Bajlani, budurwar Salman Khan ta farko. After Sangeeta Bajlani akwai Sardevi. Akwai Mandakini. Bayan Mandakini akwai Farah Nazar, yayar Tabu. Akwai Simple Kapadia, kanwar Dimple Kapadia. Akwai Still kuma Dimple Kapadia. Akwai kuma ya da kanwa da suka ci lokaci daya, Shanti Furayya da Banu Furayya. Ya da kanwa ne Banu Furayya da Shanti Furayya. Simple Kapadia da Dimple Kapadia su ma da kanwa ne. Tabu da Farah Nazar diya da kanwa ne sun ci duka lokaci guda. Yawwa, sannan akwai